Wannan naira 570 ne, kuma zan yi amfani da ita in ce da mutum ɗaiɗaiɗai har mutum 1,600 zuwa 1,700. Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go. Kai tsaye sai gana abbatuwa na siraguna guda biyu sannan to da motar kayan miya gashi nan kamar yadda kuke gani. Kai tsaye na hau aikin kayan miya, na hau yayyanka kabewa na wanke ta sai na ɗebe ta na zuba ta a tukunya, na dawo aikin nama. Daga nan bayan na gama na kai markaɗe. To fa miya ta fara ready domin na zuba alayyahu, gyaɗa, kanumfari da sauran kayan amfanin miya da su nama da sauransu. Nan na fara kwashe ta ɗaya ta fara ready, ita ma na zuba mata alayyahu. Wow! Wayyo, nan take na juya ta na hau tukin to kamar yadda kuke gani, sai na zo na kwashe shi. Daga nan kuma sai na fara mulmula shi, gashi nan mun yi redin fita. Nan take muka zo muka fara jire shi a mota. To fa na gaya muku mutane sun ankara mana abinci domin sun ci kofar gida. Nan take da mun already mun ajiye wanda zamu ba su. Gashi nan kamar yadda kuke gani sai muka ranga ɗiba muna ba su. Bayan mun gama da su, kai tsaye sai muka ɗauki hanyar garin Amarawa. Sai ga mu a garin. To tun fa a hanya muka fara da yara suka ringa nuna irin farin cikin su da zuwan mu. To fa muna sauka a garin gashi nan kamar ne suka dinga bulbulowa, suka zo suna bulayi. Sai muka yi musu bayani da Allah ku bulayi. To gashi nan alhamdulillah suka bulayi na manya da na yara. Nan ga kuma bangaren mata. To fa layin sun bi shi da kyau. Gashi nan kamar yadda kuke gani sai muka zo muka fara ridin zaba musu. To an yi layin yara ƙanana da kuma yaran yan manya matasa da kuma layin tsofaffi. Gashi nan kamar yadda kuke yi, wannan bangaren yara ne, kowa in yau sai mu ci to ya bulayi. Abin da muka yi kenan. Nan gashi nan bangaren tsofaffi ne kamar yadda kuke gani. Wannan abin da ba da kuɗi na ne ba, akwai Malam Yakubu Musa daga Facebook wanda suka turo man naira 200,000, sai kuma wani bawan Allah Zikirullah wanda tun zuwa mu garin na farko ya ce yana so zai ci da garin, sai muka ce to ya ci ko rago sai ya tura mana. Ga wanda yake so ya bada wani abu ga account number ɗina nan a sama. Nan shine bangaren yara mata, gashi nan kamar yadda kuke gani yadda abin yake tafiya. Nan kuma shine bangaren tsofaffi mata na garin. Gashi nan kamar yadda kuke gani da mun zuba sai a yi gaba, sai na gaba mu bashi. Haka mun ga dangane tafiya da abin kai. Abincin nan yayi mana aikin da mu kan bamu taɓa tunani ba. Domin kaf matasan garin mun sallame su, amma wallahi yara mata ba sa raguwa da maza. Mun sallami matasan garin maza gaba daya da kuma tsofaffi, amma yara ba sa raguwa ko kaɗan. To haka dai muka ci gaba da yin hakuri, muka dinga ba su gashi nan kamar yadda kuke gani. To bayan mun gama da garin sai muka yi addu'a, sannan ga sakon mai gari nan ku ji. Duka wanda ya taimaka akan wannan da wanda ya farkon aikin Allah musu albarka, Allah ya rawanta arzikin su, ubangiji Allah ya sa ta farkin aljanna ne gaba ɗaya da mu da kudin da su. Yawa duka mu sai